da ke kula da rajista da kuma bayar da takardar shaidar zama ɗan ƙasa, wato National Identity Management Commission ko kuma NIMC a takaice. Ta fitar da wata manhaja wadda za ta ba duk wani ɗan ƙasa wanda aka yi ma rajistar katin zama ɗan ƙasa damar yin downloading ɗin National ID card ɗin shi a wayar shi ta salula, sannan kuma ya je ya yi printing ɗin abin shi ba tare da ya je ofishinsu ba. Ku kasance tare da ni Nafi'u Habibu domin sanin yadda za ku yi downloading ɗin National ID card ɗinku da kuma yadda za ku yi amfani da application ɗin nan NIMC. Ita dai wannan manhaja sauke ta a kyauta ne, sai dai idan za ka yi downloading ɗin National ID card ɗinka wanda za ka je kai printing, to za ka biya naira 1000 kacal, wanda idan an hada da charges ɗin da remita za su yi ma ko kuma banki, za ka biya naira 1200 kacal. Zan gwada muku yadda za ku yi wannan payment ɗin da wayar ku tare da ATM ɗin ba tare da kun je banki ba. Idan za ku yi downloading ɗin shi application ɗin na National ID card, abinda za ku fara yi shine ku danna a Play Store. Idan Play Store ɗin ya buɗe sai ku yi searching ɗin NIMC mobile app, sai ku danna shi. Idan ya buɗe sai ku yi installing ɗin shi. Idan ya gama installing, wannan application ɗin da shi za a yi amfani a yi downloading ɗin shi National ID card ɗin. So ya riga ya gama installing, sai mu danna open. Idan ya buɗe a nan ƙasa za su yi maka bayani ne akan shi application ɗin. So idan za ka iya karantawa kana iya dinga karantawa ka danna next, amma za mu danna skip. Idan ka danna skip za ka ce begin. Idan ka danna begin ɗin za a ce please enter your 11-digit NIN number below. Na riga na yi copying ɗin nawa, sai ka danna next. Za ka danna I agree duk da wani information ɗin. So immediately zai yi sending text message zuwa ga line da ka yi register idan da line kake amfani da yanzu. Idan kuma ka canza line, sai ka danna I no longer use this phone, dan sai ka yi following din instruction ɗin da za su baka. Yanzu za mu danna next, number da ita nake amfani har yanzu. So message ɗin ya riga ya shigo, za su turo OTP ne, sai mu yi copying ɗin shi. For example, 962142 962142. So shi kenan zai yi loading. Idan ya gama loading sai ya buɗe mana rabin nan. So ya riga ya congratulating din yanzu, za su ce mu sa pin. So idan za ka sa wannan pin din, sai ka sa pin wanda yake dan da wahalar ganewa, ba date of birth ɗinka ba ko kuma abu wanda yake da sauki. So zan sa pin din sai mu buɗe mu ga abin da yake cikin shi. Misali zan sa 1 2 3 4 5 6 1 2, sun ce confirm 1 2 3 4 5 6. So shikenan za mu yi setting din shi. Wannan 1 to 6 din na yi amfani da shi ne kawai saboda wannan tutorial din na ƙare don canja abina. So 1 2 3 4 5 6. So account din ya riga ya buɗe. So a nan wurin za ku ga print name slip ga yana, sai ka danna print name slip. Idan ka danna print name slip, abinda kawai za ka danna login. Idan ya gama loading, sai ka danna wurin nan print premium slip din nan. Print premium slip. So zai nuna maka cewa za ka biya 1000 naira. Idan ya kawo wurin sai ka ce pay with remitter. Zai ci gaba da loading, zai bude payment page din inda za ka biya da katin wayarka, da katin bankin ka ne, sorry. So daga nan sai ka danna pay with remitter. Page din zai yi loading. Idan ya yi loading
zai kawo ka wurin da za ka biyan kuɗin. So nan ne za ka biyan kuɗin. Abin da za ka yi sun ce ka sa card number, sai ka saka card number ɗinka. Sannan katin da za ka yi amfani da shi sai ya zamanto cewa Mastercard ne ko Visa card. VAF card gaskiya ba zai yi ba. So idan kuma ba za ku iya yin amfani da katin ku ba, don sai ka danna nan wurin card ɗin nan. So akwai USSD gane. Sai ka danna USSD. Sai ka yi selecting wani banki ne kake amfani da shi. GT Bank, Zenith Bank duk za su hito nan wurin. Idan ka yi selecting bankin ka, misali kana amfani da GT Bank ne, sai ka danna. So za su ce ma ka yi dialing *737*00* wa'innan lambobin. So sai ka danna su. In ka danna ko kuma kana aika copying din wa'innan contact din, sai ka yi minimizing din wayar taka. Then sai ka buɗe nan na sai ka danna *737*000*. Sai ka saka wa'innan lambobin da suka baka a nan ga sunan 13056774 wane ne. Sai ka danna su. So immediately ka danna su, ka sa password ɗinka, za ka dawo nan wannan page ɗin. So da mita ɗin zai wuce. Idan ya wuce, za su ba da national ID card ɗin. So in sun ka baka national ID card ɗin, saboda national ID card ɗin da zaran sun baka shi bacewa yake yi. So sai ka yi ƙoƙari ka yi saving ɗin shi as PDF ko kuma ka yi sending ɗin shi zuwa email address ɗinka ko zuwa WhatsApp ɗinka ko zuwa WhatsApp ɗin wani, saboda kada ya ɓace. Shi kenan insha Allah. So bayan ka yi payment ɗin ya zama successful, za ka ga national ID card ɗin naka ya hito a haka. So abinda kawai za ka yi shine daga nan sai ka yi sharing ɗin shi. Normally ina sharing to email address. So ka ce share to email address. Idan sai ka tura shi zuwa wani email address, so that national ID card ɗin ba zai ɓace ba. So from there shi kenan ka riga ka samu copy ɗinka. So bayan ka yi wannan, abinda kawai za ka yi shine sai ka ɗauke shi ka je da shi business center ko kuma wani wuri inda ake printing in plastic ID card. Sai ka ba su, sai su maka plastic ɗin shi. So kamar da kuke gani ga yana da QR code da sunanka da number ɗinka da komai duk suna gare shi. So shi kenan ya riga ya zama valid ID card. Mun gode kwarai. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun duk wani sabbin shirye-shiryenmu ko kuma videos ɗinmu da zaran mun ɗora. Mun gode.